Koya sunan malama? Usman Najatu. To malama Najatu yau gashi rana ce da ake gabatar da makon Hausa tare da kuma yayi ku a matsayin manyan ɗalibai gwaraza wanda ku zama sa zaka a wannan fanni na haɓaka harshen Hausa. Wani irin farin ciki kika ji ko wani irin daɗi kika ji game da wannan rana da Allah ya kawo mu yau? Za ki gaya masu kallo? Gaskiya na ji daɗi sosai saboda taro ne da na ga manyan mutane kuma abu ne na Hausa ni a matsayin ɗalibar Hausa in ga mutane haka an taru ana celebrate ana murna saboda Hausa abu ne da zai sa ni ji daɗi sosai. Na ji daɗi sosai. To wani irin kuma menene wani irin fata zaki ga wannan rana ta yau da aka gudanar da wannan rana? Kina da bukatan wannan rana ya zama wancu ana yin shi duk shekara ko kina ganin kawai a yi shi kawai ya dace a cigaba da shi kowane lokaci? Insha Allah ai wannan rana ba in so samu ne a ce ya fi so ɗaya a shekara saboda rana ne da mutane suke fitar da al'adunsu za a tuna waye Bahaushe a ranar. Ina tunanin rana ne da ya kamata a ce ba ma so ɗaya ba an same ta da yawa. To wani irin kira zaki ga Hausawan da ke kyamar harshen Hausa wanda kullum tunaninsu ba ma son su je waje a ce su nuna su kansu a matsayin su na Hausawa, da haka wani irin kira zaki gare su? Gaskiya ni ba Fulatana ce amma ga ni ina karanta Hausa kuma duk inda na shiga a duniya nan ina alfahari da cewa Hausa nake karantawa. Abu yana burge ni sosai idan ni da baba Fulani ni da baba Hushiya ba zan yi alfahari da harshen Hausa. Ina ganin kamar su da suke Hausawa abu ne da ya kamata a ce sun ɗauke shi a kansu kamar malama menene dalilin da yasa kike tunanin bari ki zo ki karanta harshen Hausa a matsayin ki na Fulatana? Ni mutum ce mai son al'ada da harshe haka ne ina sa abu da ya danganci al'adu da sauransu. Shi yasa ni nake ganin kamar abun alfahari ne ba ka runguma al'adar da duk inda ka je ka ce kai gashi ga inda ka fito a san asalin ka. To wasu Fulanin suna ganin cewa su ba Hausawa bane, wasu kuma suna ganin a yadda an ce Bahaushe ana nufin Hausa Fulani ne. To ke wani fanni kika dauki wannan lamarin? Gaskiya wannan zamu iya cewa na so ne na zamantakewa. Yanzu an kai matsayin da a Najeriya kafin a tantance tsakanin Bahaushe da Bafulatani in ba wannan sosai ba gaskiya yana wahala. To Fulatani kullum na kallon Bahaushe sai ya ce masa gado. So ke kuma gashi yau kin zo ki matsayin kina da zan harshen Hausa. Wannan kalma ce a cikin harshen wanda yake nufin kai ba Fulatani ba ne. Kuma ai koya aka yi duk kusancin su ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. To malam mun gode da wannan dama da kyau. Na gode. Muna godiya Allah ya ci mu.